Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci da fatan kowa na nan lafiya. A wannan bidiyo insha Allah zan nuna mana yanda za ku gyara matsalar rashin consistent character a bidiyon AI. Kamar yadda kuke gani, wani yana iya hada bidiyo, kuna iya hada bidiyo na AI musamman na Hausa nan da ake yi na irin yanda ake hada drama haka ko wani fim na Hausa. To za ku wasu suna samun matsala, suna fuskantar matsala wajen character tasu ta zama iri ɗaya, komi da komi ba a samu matsala ba. Wato wasu idan za su yi za ga ya canja maka, ko ya canja maka location, ko ya canja maka tufafin da yake jikin mutum ɗin da ka fara da shi, ko ya canja maka wasu abubuwa dai wanda kuma hakan zai sa bidiyon naka ba zai yi kyau ba, ba zai zama kamar zai ba da ma'ana ba. To mutane suna fuskantar wannan matsalar, shine ce bari nuna muku yadda za ku magance irin wannan matsalar ta rashin consistency character. Saboda haka tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za a yi. Sannan ga wanda ba su yi subscribe na wannan channel nan ba, su danna alamar subscribe sannan su danna ƙararrawar sanarwa domin su dinga samun bidiyo mu a koda yaushe da zarar mun dora. Hakanan a yi sharing domin wasu masu amfana. To da farko dai abin da za ku fara yi idan kuka shiga cikin ChatGPT, already dama mun yi bidiyo akan yadda ake yi. Idan baka gani ba sai ka duba link ɗin ko kuma ka duba previous bidiyon mu, akwai mun yi shi. Sannan a ƙarshen bidiyon nan shi ma bidiyon zai iya fitowa sai ku yi amfani da shi wajen ga wanda bai ma iya abin ba kwata-kwata sai ya gani. To yanda abin yake, da farko dai dole idan ka zo za ka sa prompt ɗin naka bayan ka rubuta labarin da kake so. Idan ka sa prompt ɗin naka za ka haɗa da hotunan da kake so ka yi amfani da su, to sai ka haɗa. To in ChatGPT ya tafi baka bayanin yadda za ka yi amfani da wannan prompt ɗin, to zai faɗa ma kowane hoto yadda za ka yi amfani da shi. Misali zai ce ma hoto na farko ka sa hoto na farko, hoto na biyu ka sa kaza, duka dai zai ma bayani yadda abin yake. Wanda anan idan kuka duba hoton na bashi suna Ahmad, hoto na biyu na bashi suna Khadija misali, na macen kenan. To shine anan kun ga bayanin da mun yi ce upload hoton Ahmad plus hoton Khadija tare kenan, a saka su tare, saka su a matsayin character reference. To anyway, wannan ba wai farkon prompt din da fara bane, ba wai farkon yanda na fara bidiyon bane. So kai zan yi misali dai da wannan, ko da yake bari ne da wannan, bari mu fara da wannan. Okay, wannan yawwa, kun ga kamar yanda ga prompt din nan. Wannan idan muka bude shi shine muka sa wannan prompt ga wanda suka yi bidiyo, suka bibiyo wancan bidiyon sun san yanda duna bayani yanda ake wannan. Zaka ɗora hoton ka da hoton wanda kake so ka yi, sannan ka haɗa da prompt din. A cikin prompt din kuma anan zaka tsara labarin naka. Akwai inda ce ka rubuta labarin naka anan, gashi kamar yadda kuke gani. To already mun riga da mun yi wannan bayanin. Wannan shine, to da zarar ka zuba ChatGPT kuma zai baka wannan, zai baka bayanin yanda za ka yi aikin kenan. To gashi ne ce character na farko saurayin da ke sanye da jan kaya, yawa. Character na biyu yarinyar da ke sanye da shuɗin hijabi. Shine suka ce gashi nan hoton saurayi a duk scene da saurayin yake bayyana, hoton yarinya a duk scene da yarinya take bayyana. Idan scene din ya hada su duka, ka saka hotunan su duka guda biyu. Kun ga wannan ya min bayani ne yanda zan yi amfani da wannan hotunan. To ga scene na farko sai suka ce yi amfani da hoton saurayi kawai. To kun ga za ka yi copy na prompt ɗinka kenan. Idan ka yi copy ɗinsa sai ka shigo cikin flow ɗinka. Idan ka shigo cikin flow ɗinka, bayan ka buɗe shi ka zaɓi ɓangaren bidiyo, ka kai shi 8 second, ka zaɓi size da kake so. To ka danna nan wurin sai ka wato taɓa wannan alamar. Wanda wayarsu bata nuna musu nan ba, to za ka yi amfani da kame da browser taka desktop ne, sai ka je ka ɗauko hoton. Yawwa, to za mu nemo hotonmu na farko kenan. Okay, hoton saurayi gashi misali. Sai ka bari ya gama uploading anan. Wannan abin duk mun riga da mun yi. To ina so in nuna muku yanda character taku ba tana canzawa ba, yasa dan dawo daga farko. Amma ga wanda yake son ya kalli ainihin yanda ake fara yi, saboda idan ka kalli wannan bidiyon bai zalle ka fahimci abin yanda ya kamata ba. Amma idan ka fara daga wancan bidiyon da ya gabata, to za ka fahimta. Kun ga hoton saurayi yace kaɗai mu sa, to sai ka sa hoton saurayi. Idan ka sa hoton saurayi sai ka danna wato wannan alamar. Da ka danna to zai maka generating na bidiyon ka. Zai ɗauki ɗan wasu sakunkuna yana counting. Daga nan idan ya gama ya je 100 sai a maka generating bidiyon ka kenan na farko, sin na farko kenan. Saboda haka bari mu jira ka karasa. Yawwa, yanzu haka mun samar da bidiyo na farko kenan, wanda idan muka bude shi gashi nan zamu ga bidiyon ya fara kamar yadda muke gani. So yawwa, yanzu sai mu tafi cikin prompt mu dauki prompt na biyu. Suka ce hoton saurayi, hoton yarinya. To sai mu yi wannan ɗinsa, copy ɗinsa, mu yi copy ɗinsa. Yawwa, bayan mun yi copy kamar haka sai mu shigo cikin ChatGPT. Okay, cikin flow. To yanda za ka samu consistent character, gudun kada ya sauya maka waje ko wani abin, to yanda za ka yi duk wani scene idan ka haɗa, yanzu wannan kun ga shine scene 1 kenan.
shine scene 1. to yanzu scene 2 za mu haɗa. To a scene 2 me suka ce mana idan muka duba za ku sun ce mu sa hoton saurayi da hoton yarinya. To za ka sa hoton saurayi da hoton yarinya, to amma kuma idan baka yi sa ba za su iya sauya maka location ɗin wajen. Yanzu haka idan direct ne copy ɗin wannan rubutun prompt ɗin kenan, na je na zuba na ɗora hoton saurayi da hoton yarinya, to idan ban yi sa ba za su iya canja mini karakter su, ko su canja mini tufafin, ko kuma su canja mini waje da sauransu dai. To yanda za ka yi abin da aka fara shi ne duk wani sin idan ka zo shi, idan za ka yi sin na gaba shi to ka buɗe kamar haka. Bayan ka buɗe sai ka je ƙarshen bidiyon, za ka iya tsayar da bidiyon sai ka je ƙarshen sa. Idan kun lura ga nan daga nan ina ɗan ja haka, zan kawo shi ƙarshe je 10 second ɗin ya ƙare a 10 second. Dama 10 second ne ko yawwa. To kun ga okay, sorry ya ɗan dawo baya kaɗan. San da yanda aka yi ka bar shi a kamar nan haka. Wannan dole idan ka zo yin editing ka ɗan yanke, saboda farkon kare nuna irin ka je dai ƙarshen sa. To bari mu bar shi a hakan. Ka je ƙarshen sa to ne ka duba a nan wurin ga wata alama nan, wannan alamar idan ka taɓa ta za ku rubuta save frame, to sai ku taɓa kanta. Idan kuka taɓa kanta to zai muku saving na wannan hoton na nan kenan. To kowane sin idan kuka yi, idan za ku yi na gaban sai kun ɗauki ƙarshen sin ɗin kun yi wannan save frame ɗin za ku yi amfani da shi, saboda ta haka ne zai gane abin da kake, sannan ba zai sauya maka ba ko ina. Yanzu yana tashi daga nan zai ɗora min. Amma idan da a ce ban yi wannan ɗin ba, ko na ɗauko hoton yarinya da saurayi na haɗa, to in ya tashi zai iya sauya mana wajen ma da suke, ko ya canja musu kayan da yake jikinsu. To yanzu kun ga dama sun ce mu ɗauko hoton saurayi da hoton yarinya, to amma za ka haɗa har last frame na sin ɗin da ka bari. Da haka sai mu danna wannan wurin, sai mu ɗauko hoton saurayi gashi nan, sannan sai mu ƙara danna plus ɗin, sai mu taɓa nan, sai mu je gallery ɗin mu ɗauko hoton ita yarinyar da muke so mu yi amfani da ita. Yawwa, za mu dubo hoton. Yawwa gashi, sai mu ɗauko sai mu sa. Yawwa, za ka ɗauko hoton saurayi hoton yarinya. Bayan ka ɗora shi a wajen, to abu na gaba da za ka fara yi, bari hoton ya gama hawa dai ku gani. Yawwa, yanzu hoto gashi nan ya gama uploading, sai ku taɓa kansa, sannan sai ku ƙara taɓa plus ɗin. Idan ka ƙara taɓa plus ɗin kamar haka, sai ka ɗauko last frame na wannan bidiyon da kai na scene 2 kenan. To sai ka zo prompt ɗinka na scene 2. To hakan shine zai sa idan ya tashi ya ɗora ma daga wancan prompt last frame ɗin nan da kai, zai ɗora ma da shi ba tare da ya sauya ma ba. Amma in har baka yi capturing na last frame na last bidiyon last scene ɗinka ba, okay, last scene ɗinka, to idan ya tashi ka ɗora hoton wannan da hoton wannan, to zai iya sauya maka waje, ba zai ɗora ma daga nan inda ya tsaya ba. To wannan shine abin da ake yi ta inda ba zai sauya maka wajen su ba ko siffar su ko wani abin. Wasu suna fuskantar wannan matsalar. Gashi za ka yi yanda ya kamata, amma sai ka ga ya sauya maka hoto. Yanzu wannan da in ban yi ta hanyar dama zai canja min hoton ma yarinyar gaba ki ɗaya. In ma bai canja hotonta ba, zai canja tufafin da yake jikinta. Shi ma haka wannan zai iya canja ko kamanninsa ko wani abin. Amma idan na yi amfani da last frame na wannan, to ba zai sauya mini wannan abubuwan ba. Saboda haka yanzu bari mu jira ya kammala. Idan ya kammala sai ku gani, sai mu je mataki na gaba. Yawwa, yanzu ya kammala. Saboda haka yanzu idan muka buɗe shi kamar haka, to za mu gani. Kun ga dai gashi ya kawo mu nan wurin, ya ɗan mana, duk da ya ɗan sauya mana dai. To amma inda a ce ba mu yi hakan ba, sauyawar da ta ya ɓaci sosai da sosai. Amma kuma yanzu hakan ma ya yi. To yanzu sai muke so bi scene na gaba, shi ma gudun kar ya canja mana. To shi ma za ka zo ƙarshen wannan last scene ɗin da ka yi. Gashi ya zo misali ka bar shi 10 second ɗin ya kamata ma a bar shi. A can ƙila yana 5 second ɗin da yake sa. Kun ga 10 second, to sai ka yi capture na last frame ɗinsa. Ai ka yi capture ɗinsa. Okay, bai mai ba. Bari mu tare shi. Yawwa, to kawai wurin bashi aka yi mai capture frame ɗinsa nan wurin, sai mu danna kamar haka. To zai mana capture na last frame ga nan yayi. Sai mu danna wannan good ɗin, sai mu koma baya. Yawwa, to yanzu sai mu shigo cikin flow ɗinmu, okay, chat GPT, sai mu ɗauko scene na 3 kenan. Ainihin hotuna biyu suka ce, hotuna biyu, hoton saurayi da hoton budurwa. To sai mu shiga plus ɗin nan kamar yadda kuke gani, sai mu sa hoton saurayi. Yanzu idan ka koma ba ka sake danna upload ka sake ɗauko su ba, kawai za ka taɓa nan ne sai ka sake dawo da su, suna wajen. Kun ga mun sa hoton saurayi da hoton budurwa. To yanzu inda a ce zan sa prompt ɗin, to kai tsaye zai sauya ba zai ɗora min daga wannan last frame ɗin ba.
to amma abin da zan yi saboda kare san jami'in ɗauko last frame da na yi, gashi nan na ɗauko last frame na wancan ainihin last scene da muka wuce kenan, sai mu sa sai mu generating. To haka ake yi abun, in dai har kana haka ba zai sauya maka kamar sa ba, ba zai sauya maka tufafin sa ba, zai sauya maka wajen da suke ba zai sauya maka komai ba. Sai dai idan kana so misali tunda kamar film kake so ka hada, idan ka dan yi sin 1 2 3 haka ya dan yi tsayi, to idan ka zo wani sin din a can GPT zaka iya ce mar amma kana so ya sauya masa kaya, ya sauya musu tufafi, saboda ba zai iya ce za a yi film kuma mutum ɗaya ya kasance kowanne sin da kayan nan da yake jikinsa ba. To idan ka zo wani sin din sai kai kuma ka ce GPT din, idan zai baka wani sin din sai ka ce amma yana sauya maka, ya sauya maka kayan, namijin ya kasance ya sanya kaza kaza kaya kaza, ita mace ta kasance ta sanya hijab kaza kaza kaza, duk sai ka faɗa mara. To idan ya zo sai ka yi, amma kuma idan ka zo amfani da su ba dole ka nemo hotunan su wanda yake sanye da hijab ba ko wanda yake sanye da wani kayan. Da su kan hotunan da ka fara amfani da su za ka ci gaba da amfani da su, za su maka yanda ya kamata. To kun ga yanzu gashi nan mun kammala. Idan kuka lura wannan shine last frame din mu, wannan shine bidiyon da muka hada, amma kun ga ai bai sauya kuma ba. Ko wacce motar da kuke ganin ta ga ta anan, ko wannan pole gashi, ko wannan bishiyoyin, ko wannan waye, komai gashi nan. To kai yanzu idan muka tafi muka bude shi, to idan muka bude kun ga gashi nan ya dora mana daga inda ya tsaya, ya dora mana ba tare da ya ba mu wata matsala ba. To haka idan za mu yi na gaba, idan za mu yi na gabansa, to kawai za mu tsayar da shi ne sai mu ɗauki last frame ɗinsa. Kada a manta kowanne idan za ka yi sin na gabansa ka yi last frame, amma ka tabbatar ya ji 10 second ɗin nan, saboda kun ga a wancan da ɗan sahi 9 second ya ɗan ban matsala, amma da in 10 second bai sauya komai da komai ba. To kun ga yanzu anan ya tsaya ko, to idan zan yi sin na gaba zan yi saving wannan last frame ɗin ne, sannan sai na je na duba abin da GPT ya ce min hoto nawa zan yi amfani da shi, yanzu in ɗora hotunan da ya faɗa sannan ɗora last frame. Kada a manta last frame nan da ba a sawa shine yake sauya muku kaya, ya sauya muku komai da komai. A wancan bidiyon na yi bayani amma ba a fahimci, ban yi bayanin yadda za a fahimta ba, ko kuma su ba su fahimci abin ba, wasu ne sun fahimta wasu ko ba su fahimci abin ba. Yasa yanzu na ga dace na kare, saboda tambayoyi da nake yawan samu akan wannan matsalar ta rahin sassauya muku abubuwa da yake. To kun ga yanzu inda ce zan yi sin na gaba, zan ɗora hoton saurayi da hoton budurwa da kuma hoton last frame ɗin da na yi. Kowanne sin in za ka haɗa ka tabbatar ka amfani da wancan last frame ɗin. Shi kansa a cikin bayanin za ka ji yana ma haka, wanda shi ne za ku ji ya ce mana mu yi amfani da reference, shi ne za ka ce ka sa hoto a matsayin reference. To shi ne yanzu inda ce zan yi sin na 3, to kun ga zai sa mana zan yi amfani da hoton saurayi da hoton yarinya, sannan kuma na sa last frame, sai na je har zuwa sin ɗin ƙarshe dai. To haka ake yi. Sannan sannan kuma idan kuka yi hakan, haka zai fitar muku result ɗin yanda ya kamata. Haka zalika idan kun zo bayanin, misali yanzu ya bamu wannan muka gama, kun ga sin guda 8 ne za mu haɗa bidiyon, zai kai kusan minti 1 idan muka haɗa shi. To in muke so kuma ya bamu wani, to idan ka tahi ba sai ka sake rubuta GPT labarin ba. In ka ga dama kai da kanka, in kana so ka rubuta mar ko kana da ƙarfin labarin ka, za ka iya rubuta mar ka ce ga yanda labarin yake, ƙara samun sake bani wani episode ɗin, ko sake bani wani season ɗin misali. Sai ka zuba mana labarin ya dora ma daga inda ya tsaya. Idan kuma ka ga baka da wata idea, to ba sai ka yi wahalar rubutu ba ma, kai da kanka zaka ce wa GPT din ya dora ma, ya ci gaba da inda ka tsaya. Daga inda ka tsaya, mu yanzu ana mun tsaya daga inda suka haɗu ne, suka yi zance, suka yi waye. To misali ba mu da wata idea, to za mu ce wa GPT din ya ƙara ba mu wasu sin din, ko kuma ya ƙara ba mu wani episode din, yanda labarin ya tsaya ina so ka ƙara samun labarin ya kasance ka ba da prompt ɗinsa. To da zarar ka shigar masa da bayani kamar haka, to shi kuma zai san yadda zai ya tsara maka labarin ta yadda labarin zai ƙara inganta, ta yi ma yafi yadda za ka tsara shi kyau. To daga nan ka huta da rubuta labari, sai dai kai ka dinga ɗaukowa ka zo ka dinga haɗawa, daga ya ƙare sai ka haɗa, daga ya ƙare sai ka haɗa. Ka ga ba kai ne ka je ka yi wahala kai ƙirƙiri wata idea ka ba. In kuma kana da idea ka, ya ma fi kai ka san yadda labarin ka yake, kai ka rubuta mara. Amma abin da in ke nufi, ko da iya abin da ka rubuta kenan ba shi da yawa, to idan kuma kana so ya ɗora ma, musamman kaga abin ya karɓu, tunda da farko zaka yi gwadi ne. Idan kaga abin ya karɓu, to zaka iya cewa GPT din ya ƙara tsara ma, ya ci gaba da baka, shi kuma zai dinga baka har ya zuwa yanda kake so ka ƙarar da labarin. Idan ma ka ƙarar da labarin kake so ka koma wani episode din, ko wani series din, season ko, to shi da kansa zai san yadda zai ƙara tsara ma, ya sauya ma labarin, ya gyara ma shi, duk abin da ka ce masa dai zai ma. To amma dai kada a manta ana amfani da last frame din wajen ɗora bidiyo. Idan ka yi bidiyo, idan za ka ɗora na gabansa, ka yi amfani da last frame. Sannan kuma shi cikin flow din nan, kada ku manta bidiyo 3 za ka iya haɗawa da shi da Gmail ɗaya.
Da haka idan ka ga ma wannan alama ka haɗa bidiyo uku to za ka ga credit in ka haura 5 saboda credit 50 suke bayarwa. To sai ka sauya, sai ka shiga nan ka je ka sauya wannan Gmail ɗin ka sa wani Gmail ɗin. To idan ka sa wani Gmail ɗin za su ƙara baka credit 50. Shi ma sai ka yi. Kawai dai abin da ake buƙata Gmail da yawa, in bidiyon da yawa kake so ka haɗa kullum suna bada 50-50. Kayan kana da Gmail uku kullum za ka iya haɗa kamar part 1, 2, 3 haka dai ka haɗa labarin ka kuma ka ga kana ɗora shi gari ma ka yi haka. Sannan kada ka damu idan ka koma wani Gmail ɗin wai dole ka nemi wannan hotuna. A hotunan dai za ka ƙara ɗora su ne. Hoton dama saurayi kana da shi, hoton mace kana da ita, kawai dai last frame za ka yi amfani da shi. Dan da last frame bai sauka kamar ka ba, idan ka buɗe kamar haka sai ka taɓa kansa nan ko kuma ka taɓa kansa haka ka danne shi. Idan ka danne shi zai nuna ma download, sai ka yi download. Saboda idan ka koma wani Gmail ɗin sai ka ɗora shi a matsayin last frame ɗin kenan, zai zo kan wayarka ta inda aka samu damar da aka yi ɗora shi. To wannan shine yadda ake gyara matsalar Rashin Consistent Character a wannan yadda ake haɗa bidiyo na AI ɗin nan. Da fata an fahimta. Ga wanda ba su kalli bidiyo na farko ba, a ƙarshen bidiyon nan akwai bidiyon, sannan a comment da description duk akwai link ɗin previous video, sai a shiga aje a kalla domin a fahimta. Idan ka kalla kuma sai ka zo ka kalli wannan shi ma domin kai. Idan kuma har ka fahimta ma wannan ɗin da ka dai ba matsala za ka yi, amma dai prompt ɗin za mu sake ajiye shi a ƙasan bidiyon nan description. Na gode. Kada a manta a danna mana alamar like sannan a yi sharing. Ga waɗanda suke da tambaya kuma sai su ajiye mana a comment section. Na gode.